Ka tsaya ka kalli yadda muka fitar da dukiya. Yau ma muna 15 ne ga watan Nuwamba. Duka bayanan da nake akan aiki na yau ne, yau wanda muka fitar kenan. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da irin su Cote d'Ivoire da sauran jihohin mu da sauran garuruwan mu waɗanda mutanen da suke bibiyan mu ta wannan shafi na farin jini mai tarin albarka wato ɗan gatan Malam TV. To muna kowa da kowa fatan alkhairi. Za a iya ɗaukar number mana magana a WhatsApp, kowace kalar buƙata gare ka, ka zo ka yi. Matambayi fa baya ɓata, ko ya ɓata ma yana gane hanya. Duk mutumin da ka gani a cikin matsala, cikin buƙatu, abin ya ƙi ciya, hada rashin tambaya. Akwai wanda suke ce min su malam sun gwada nan, sun gwada nan, sun gwada nan, sun gwada nan amma ba su dace ba. To kun gani, amma kuma duk wanda Allah ya abu rabon shi ne zai ɗauki number mu ya zo mana magana, kuma da ka yi magana an fitar maka da aiki shikenan, matsalar ka ta warware kuma shikenan. Daga lokacin ne za ka tabbatar da wasu daga cikinmu ne ba su da aiki. Ka fahimta? A kowace jama'a akwai na kirki akwai kuma na banza. Ni ban tabbatar ma da ni waye ba, amma ka zo a yi maka bayani akan asiri kuma a yi, ka tabbatar da hannunka da bakinka, ka tabbatar kuma kai wa Allah godiya, kai fatan alkhairi. Insha Allah rabbi. To muna godiya, muna farin ciki musamman mabiyan mu na wannan shafi na farin jini mai tarin albarka to ɗan gatan Malam TV. Duk lokacin da muka sauke aiki muna gani ana ƙoƙari sosai insha Allah. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan shine idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun saki sabon asirai fa za ku riƙa samu kai tsaye masha Allah. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Idan ka yi tambaya ba za ka ɓata ba, ko ka ɓata ma sai ka dawo. Wannan al'amari ne cikin sauƙi da izinin Allah nan.